nubuwa ya ahlil baitin nubuwa ya ahlil baitin nubuwa. Yayin farna na nake bukatar na faro dukkan lamarina ya ahlil baitin nubuwa a tsarkaka kirji ayi min lamuni na yaban ummul husaina ya ahlil baitin nubuwa uwar daki ga Aliyu Haidar da duk makiyinta yana a rana ya ahlil baitin nubuwa da santa na zo kuma za na koma da santa a ya sirrin jikina ya ahlil baitin nubuwa wa salatullahi alaihi summa salamu ala ainil muradi wa alaye wa sahabihi jumlatan shurafa ujini ga hadi ka sanya mazauna ko na ce shurafa suna kishin safardi to tabaraka dan girman salatin abana abin da fa ban zata ba a duk darajar mai daraja ku ne kuka basa jinin batula ya ahlil baitin nubuwa da iko koma babu ku ne kuke yi aikin babu kila ya ahlil baitin nubuwa ku ba da abin da kuke da shi ku dau haƙuri sai da batula ya ahlil baitin nubuwa kuna yi wa bayi ku yi wa Allah isar ku tana cazar da kaina ya ahlil baitin nubuwa abin da yake rai za na furta shi domin ruhi kar ya kuna kusan so ba ƙarya ba ne na rike su batule dare da rana na faɗa soyayyar zara ce ta yi na so ta shiga lamarina ko mutuwa ba ta rabawa a ban sirri na gidan batula ya ahlil baitin nubuwa Assalamu alaika Aliyu Haidar na Fatima zaki ga yabona ya ahlil baitin nubuwa anan Mahmud Dodo abun makiya mai rushe sirrin arna ya ahlil baitin nubuwa a can naji an ce ambatan alima fa ibada ne ga bayi ya ahlil baitin nubuwa dokiliyar Mahmud Rocket na Allah alimujin batula da kanku nabi ya ƙara zance ya ce yau zan faɗi ahalina mai daraja na gidan mutunci ba a yi ba kamar sa ba za a yo ba ga wasiyar annabi shi ya shaidin a so ahalinsa ubangidana idan ka yabe su kana yabo na da ka kyale su kana a rana ya ahlil baitin nubuwa Matubi kauce ka bangu tafiyar tamu tana da girma ya ahlil baitin nubuwa da ka zarce sai a rufai su yi bayani kai lamarin da girma ya ahlil baitin nubuwa a dan haka zaurance bahaushe yake tadin haka banda gulma ya ahlil baitin nubuwa kawai soyayya mu muke yi a bar mu akan haka ikhwana da farawa yan hassada za su tashi kuyo aikin ku bayi kar ku lafa in na iso to kuyo gaba ko kwasa mu sanyi ba uzuri kan wanda duk zai raba ni da ku zafi da sanyi a yau soyayya kai masoya a gane isar ahalin nubuwa ya ahlil baitin nubuwa wanda ya bar ku ina yake so ya je alafa ya shugabana ya ahlil baitin nubuwa a kyale nafsa a zo muhabba a gane dukka sufa da suna ya ahlil baitin nubuwa batun jasadi ya shafe ruhi a duba hakan ya ikhwana ya ahlil baitin nubuwa da himmar ahlil baiti zan karkare aiki na ba zato ba cikin ƙur'ani can na ji ku maganar Allah ce ba da wai ba ka je ka duba in kana ja da ayar ni ba za na ja ba Allahu ya ce ya karkabe na jaza a cikinsu ka je ka duba Kana ya ce ya tsarkake dukkanin shurafa dare da rana ya ahlil baitin nubuwa Saurance maganar bahaushe mutane ke aikin da saura ya ahlil baitin nubuwa gaban ɗaya sifili za ta zo an game aikin an tashi ƙarya ya ahlil baitin nubuwa cikin dawa zaki ne uba inda tsoro ba ya wuce su kura ya ahlil baitin nubuwa dodon makiya ɗan abi ɗalibin sirrin ahalin nubuwa
kafin na tsaya bari in yi kascan abun gamji mai gidana masaita mun hanya idan za na kauce dukkan lamarina a gare su muke ta diba a koyaushe a dare da rana aya ahalil baitin nubuwa maula al'alawi ilahu ya saka ka a gurin batula aya ahalil baitin nubuwa aya ahalil baitin nubuwa aya ahalil baitin nubuwa aya ahalil baitin nubuwa idan na faɗe ku ina ta shauki a ruhi don kun zarce kowa aya ahalil baitin nubuwa ba za na guje wa yaban kuwa ko da raina ko na amsa gawa kuma dafa ikan sharrukan masu sharri don sai da batula fadin makar da abar da zero a kai na madina gurin habibi na san kin amsa nazira gare ni a kore duka aibi a bani abin da ba su yi zato ba in je in yi waƙar habibi aya ahalil baitin nubuwa a shafan kai na kar a kyale ni ya zahara bintul habibi aya ahalil baitin nubuwa fatan mani nan za na huta a duk da yaban ban gajiya ba aya ahalil baitin nubuwa a ƙara zuba min ne ta sha sayyida a yaban ki na ƙara ɗan ba aya ahalil baitin nubuwa a baitul bairani na rera mafaɗi makara mun muhabba cikin zawiyar fadimiyya anan aka bar ni ina yabona aya ahalil baitin nubuwa ya ahalil baitin nubuwa aya ahalil baitin nubuwa aya ahalil baitin